Ga tarihin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, tare da abubuwan da suka yi fice a rayuwarsa. Asali da farkon rayuwa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi an haife shi ne a ranar 2 ga Muharram shekarar 1346 ga Hijira, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Yuni shekarar 1927 a kalandar miladiya. An bayyana cewa mahaifinsa Alhaji Usman ne ya fara koya masa karatun Alkur'ani a cikin gida. Daga nan kuma Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya haddace Alkur'ani kafin ya kai shekara 20. Daga baya ya nemi ƙarin ilimi yayin karatunsa da wasu manya-manyan malamai, a ciki har da Sheikh Ibrahim Inyas, wani babban malami daga ƙasar Senegal wanda ya kasance mai matuƙar tasiri a rayuwarsa. Aiki, ilimi da gudunmawar addini. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yi fice wajen tafsirin Alkur'ani mai girma. Ya fara gabatar da tafsirinsa a shekarar 1948 a jihar Bauchi. A shekarar 1976 ya fara watsa tafsirinsa a gidan rediyo na Bauchi. Daga baya, kafin a samar da gidan rediyo na Kaduna tun daga shekarar 1980, ya sanya koyarwarsa ta isa ga jama'a da dama a arewacin Najeriya. Bayan haka ya fara kafanta makarantun cibiyoyi na Alkur'ani don ƙara matuƙar hadda ga Alkur'ani da ilimin addini. A ƙoƙarinsa na kawo gyara a tsarin ilimi, ya kafa wani tsari da ke haɗa karatun Alkur'ani da na zamani domin rage matsalar almajirai da tsakanin yara, iyali da ƙungiya da matsaya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kasance shugaba na mabiya Tijjaniya a Najeriya, wato shine babban jagora ga masu ɗarikar Tijjaniya. Wasu rahotanni na cewa ya nuna da cewa yana da yara kimanin guda 70 wanda Allah ya albarkace su da shi, da kuma jika da jikokin jikoki. To da fatan dai kun ji daɗin wannan takaitaccen tarihin na Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV. Ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.